أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. في قبل كراتون والكتابين تفسير القرآن الكريم تفسير الأذهان إلى معاني القرآن وإبداع لكم كل ورقم الجماعة إزالة البدع والسنة وتمرية الشيخ إسماعيل بن زكريا يومكما muna 25 ga watan Ramadan 26 ga watan Ramadan jira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daya da dari shekara 41 wanda ya daidai da 2020 kuma muna 19 ga watan biyar muna cikin suratul Qur'an muna ayat 20 na'am. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Bayan abin da ya gabata jiya ana cikin magana akan abin da ya shafi shugabanni da talakawa da mawadata da matalauta to kuma waɗannan ne da ke zo da maganganu na rashin yarda da manzancin wadata ya aiko wa ƙara da zina kafaru ƙara da zina layar kuli ƙa'ana waɗannan da ba su ƙaunar ba su jin tsoron ruwa da ruwa la ya kafunan ba a sabanin tsoron tashin alƙiyama sai suka ce laura min hana halla min hana unzila alaina mala'ikatun hajjata mala'iku a kan mu wa kanu rusulan ilaina idan su an kai goma su an manzanni zuwa gari da Allah na son mu yarda da ba mutum zai aikwa mala'ikin zai irin wannan mala'ika ko kuma auna rarar bana ko mu ba ubangijin namu wa ya fito na ya ba mu labari da annan muhammadan cewa muhammadu rasulun muhammad sana wanda ke musu saba da su saba Allah ta'ala Allah ya ce daga ne sakaba sun yi girman kai sakaba sun yi girman kai in sha'ani an fusu a cikin sha'anin kansu wa a tau sun tsallaka iyaka a tau sun tsallaka iyaka mutuwar taurin kabiran babba
ila da neman su ganin Allah da haka in duniya wa cikin duniya wa ataw bil wawi ala aslihi bi ilaya ta fi irdadi fi maryam don haka ashe wannan babu tsallaka iyakar da ya kai idan ana son su yi imani to aiko musu mala'ika ko kuma ubangiji ya zo iyana wato gaba da gaba ya musu ni na aiko shi kai wanda da san Allah bai san magana da yake ba to ji ba يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. waɗannan mutanen da ke irin wannan magana a sanar da su wasu sani yau mai raunar mala'ikata ranar da suke ganin mala'iku fi jumlatul khalaiq cikin jumlar talikai kuwa yau mai kiyama cikin ranar kiyama wani saba hudu da sukunu kaddara la bushura babu farin ciki yau mai irin zarafin nan da nuna daga makangara ai alkafiri da kafirai ikhtilafin mun sabanin mu'minai wa rawul bushra suna da bushara da aljanna ba sun ci su mala'iku ba to ranar da za su gaba da mala'iku ran nan babu magana bushara gare su rigiman ma da ta hankali ta fuskance su abin suke faɗa waya kuruna suna cewa hijiran ma'adura muna neman tsari ala aritin akan al'ada su fi duniya da zana zalafin mushidda in tsanani ya ne da gare su suna cewa auzan abu mu'azan muna neman tsari mu'azan tsari a yi sa idu da mai malai suna tanani wurin koyo da malai waɗanda suke cewa su gani gaba da gaba ga su sun gan su amma rikita ta kama su to haka nan قال تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا الله يسمى ينوي أمرنا وينوي إلى ما عملوا زوا كان بسون كأي كلام عملنا من خير على خير كسرنا كمسار كسرنا كمسارنا wasu lantar rahim za da zumunta ko ƙura bai da gara baki ko ga ta maru da taimakon mai rauni a cikin duniya duk wanda aiki da sun ga waɗanda ba su da imani ba za mu sanya wannan aiki wanda Allah mu sanya shi ba ƙura musu da shi ke duk aikin su na kwarai babu na kama ko ma yura abin da ake gani kowanne tada Allah tin ada ya shan so da rana a kanta kar ku bari kamar Qur'an farka da mace ayi misali bi adamin da ba cikin rashin amfani bai yi izdon la sawaba babu lada fi ciki da adam sharri rashin sharri sa mi a sharri sa mata da kai ko wani man shi ne man ko ya suna da yake ana saka musu duk aikin da sun kai da duniya aka ba su abincin su can Allah kare wanda ba na Allah ba ya aiki da duniya Allah ka saka mu an gaba da ce ne kenan kuma zakara ta'ala jaza'al mu'minin faqala ashabul jannati yawma idhin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila. ashabul jannati yan aljanna yawma idhin zarahin nan shine ranar alkiyama hayrun mustaqar su aka je ya matabbata min al-kafirin fi dunya duk abin da kai yi daga cikin duniya samu yama to wani dan aljanna lahira ya yi nashi kuma su ya aljanna wa ahsanu su bai kyawu bakilan wurin kailula ay ma wadda istiqaila ta bakiran kailula fiha a cikin aljanna wani istirahatu sunna shi ne hutawar rabin rana har da lokacin zafi kasan idan ana zafi da
adam idan ya shiga rana ta kodai yana so ya zo ya dan kwanta ya bacci ko da minti 15 ko yanzu min zalika yake da lisani kenan da wannan magana a yi ruwa ƙari misali minisi na haka jama'a rabin rana gwargwadon na duniya in an kiyama ta tsaya gwargwadon nisbin rana da bakin sahiya zuwa shani kowa halitta Allah kowa samu zaune na aljan da ya san aljan da ya ɗan wuta samu zaune da mai bushara wani mutum daga masauki na daga wajen Allah abin ma wara da hadisi game da mutum hadisi mazan Allah to ce gaba ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا كأنبتا ويوم تشقق السماء ranar da sama take kirkircewa ta kirkirci gaba ne ta tashi ai kullu sama'i dukkan sama bil gamama da girgiji ai ma za ta girgiji ko wa gaimun girgiji a cikin kwari mata ta ke sai ni wani zilal mala'ika da mujidda mala'ika min as-sama'i sama tanzilan jida wata rana ta ko da wani kiyama kina rana za a kuma mala'iku na saukowa daga sama da kasan ruwan sama na gida wanda saba wani uskur mukaddara wa fi qira'ati bil jidi sin bi idgham ta'i sada bil asl fiha wa fi ukhra tatanazzal bi nunayn الثانية الساكنة وضم اللام ونصب الملائكة rannan mala'iku sun yi doji da samu ba kai ko ji da الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا idan irin wannan rana lokaci ya kai al-mulku yawma'idh al-haqq lirrahman mulki na gaskiya cancantacce ya tabbata da rahmani ga Allah la yushriku fihi ahad babu daya wanda ke tare da Allah wa kana yawmin ya zamo yawman yin asiran mai tsananin wahala ce ya ala da kan kai iklalul mutabarru duk tsananin da a cikin wannan yini shi mumin ina gani kamar ya zauna shi a arwala ya ta kira ka a kuma sallah a zarkiya amma ka yi ga mala'i ya yi kai jama'a mu yi kokari mu gudu imani Allah ka ba mu ikon tsare imani a wannan rana lokacin da hasara ta iska wanda an nata misali ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ka ambata wa yau mai haƙun zalimu ranar da azzalimi yake cizo al-mushrik yake cizo ala ya daga hannayensa na daman wata kasuwa zai ci jiyasa akan nadama zai ci jiyasa akan abin hasara da ta same shi ya kuru yana cewa ya litami kai tuna ita kasu da na rika sabina hanya ma'a rasuli tare da manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika ne da wannan aya ta gaba gare ta sun sauka akan Uqbatu bin Abi Mu'ayth ya shirya wata walima gidansa ya kira manyan Qurayshawa ya gayyaci Annabi cewa yana da bukata ya zo gida nai ya shirya wata ma'adaba ya shirya kafa domin a ci wannan garar
an zazzauna ana kasa ana raba abinci a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan ci abincin ka ba sai ka shaida gare ni, ka tabbatar da ba abin bauta sai Allah, ka tabbatar da cewa shi Annabi Muhammadu manzon Allah. Abin kunya na ga manyan mutane, idan wani babba ya ce gidansu ya ita ba tare da an ƙara abin da aka yi ba tare da kuma an ƙara wannan gudun manzon Allah shi ta sai wata bin alimu ita sai shaida ya kalmar shahada. Bayan ya kalmar shahada, ashe abokansa Ubay bin Khalaf ashe shi kuma ya ji lokacin da ya zo wurin da suke zama nan kusa Ka'aba, sai kuwa ta gebe lahiya suka ce mun ji an ce saba'atin ta karkace ta koma ga addinin Muhammad. Tsaya ai ba wani abu ne ba illa babban mutum mai karimci ya zo gidana ya ƙi ci abinci na sai na shi da gare sai shi da ya ce mata yan haka na wata dinin wata ta haramu fuska ta koma haɗuwa da ta haramu ta in tattamu da Muhammadu in tattamu Muhammadu walan tal'amu wa tal'awata wa sara'ata wa tal'awata fuska ta ba ta koma haɗuwa ta haramu ta in tattamu da Muhammadu ba kai ba rai ba kai kakin majina ka kurza mai kan ta sai kan taka mai fuska bayan hal bin hal yayi wannan magana ko ko bin hal ko ko bin hal mu aiki ya gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya aikata haka ranar alkiyama zai ci jasa yana cewa ya wailata an ya idafa ai wailati wa ma'anahu halakati laitani kai tuna lam anta kadaban riki ulana muwana huwa kinayatu an ilmi man ya'qil min ar-rijal wa wannan kinaya na daga wanda an kasa daga cikin mazaji huwa munsarifu kai tona da ban riƙewa da ba halina maɗaɗai masu domin ya riƙe wannan bawan Allah bayan ya riƙe a cikin tana hannun Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sa ya dawo baya ruwaya an abi hurairah radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharrun min ana tayar da mutum ala dini halili bisa dini abokinsa dalilin haka fal yanzu ahadukum ɗayan gurgubi man yukhali waye ke mata kanshi a fara da huwa dawo wa tunisi walau ma ana bi sa'idin al-khudri qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tusahib illa mu'min kakka ya abutaka da kowa sai mu'min wala yaqul da'amu illa taqi kar wanda ya ci abincin ka sai mai jin tsoron Allah don haka wannan bawan Allah yana da mugun abu don haka malamai ke cewa tajannab qarina su'i wa saril hibala kani sun mugun abu dukkan kwan saduwa da aka rubuta tsakanin ka da su kace su wa sahib yar al-mar tanju muslima ka abuci zababben mutum ka tsira kana musulmin ka saboda haka yanzu wannan bawan Allah ya bada wannan
عضلا laqad adallani haqiqa ya baddani ya an zikiri gabanin qur'ani ba da izda'ani bayan qur'ani ya zo ni wa kana shaytanu shaytan ya zama hazulan mai darzawa lil insani ga mutum kai ya aya tarko ya bar shi wa ya tabarra ku ta minu gare shi inda bala'i ko bala'i idan zai rubuta sai bala'i ya ce masa ki bar bala'i anan mun samu wannan ukuba bin abi mu'ayyid ga abin da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar wannan domin wa'azi zuwa gare mu domin karantarwa ba don haka ba don abin ya zama muna wa'azi irin haka da duk mutanen maka su kuma wannan lokaci sun yi tsoro kisa yi ta taɓa faruwa a wannan abajahal ya zauna ya ce yau yana kira annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo sallah Ka'aba ga dutse ya ne bai ne sai da kan amma idan ya zo su kira zai dogo mutu na shi rufa mashi ga kai a gama shi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sallar sa kamar yadda ya saba Abu Jahal ta yi cikin alƙawarin da ya dogo dutse ina dogo dutse yana ta gainiya ko da ta so yau ina manzo Allah sai ya ga ya dutse a shi masu jiran su kawai za a yi su ce mai wai haka ya bar haka kai tun ka ya bar haka ya kai kai haka kai kai alƙawarin za ka kama kuma ya ce kai su ce ya ce wai lau ya ce kai tun wallahi ban kasance ba sai kawai lokacin kuma dutse ne ina gwa zuwa da dutse wani karon na kuma ya kai a wuni na gaba sama ya wuce baki dai ina gwa zuwa don shi ko ina gwa zuwa ya ce hama ya kula Musa ya kai gare ta yi a wanda manzo Allah na magana manzo Allah ce za ka jibiri lauda na lahasa ya ce wallahi wannan jibril na da ya ƙara ba musu wara jibril aka makarar da an gama la'iki na kasa mutum jibi to amma an gaba ba kotu bin abin ma ake wannan sannan babu dan wata mace guda wanda take iya kokowa da manzon Allah ya kasai babu tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kokowa da kiddatu bin ashar wani matashi na a Qurayshawa wanda ya tashi kaukawa shi an ba a taɓa ganin an kai kiyaye kasa wata rana ya zo da izgiri na ya sai ce manzon Allah ana kira mutane zuwa ga imani ya ce tabbas ya ce to mu a kira mu mana muna amsa ya ce ya kira mu cewa ni in kana son in imani mu kaukawa ita ka san yana imani manzo Allah ce mashi ya killa ya shirya aka taka manzo Allah da kai sama duki rana an kai ne kasa ya koma tashi a goma kasai ya koma tashi a goma kasai ya ce to ya wasa da imani to abin da ya sa wannan yake irin wannan yana da ƙarfi ga ƙarfi kuma ga dabara kwakwa domin idan aka yi da sa idan aka haɗa fatar sa ya tsaya tsakiya da kawo mai aka raba mutum 12 haka sannan ko adadin da ya sa kowa ya kina sama ko tangada bai sai dai baki inda kawo ne suke kece a baka abu ne na sai shi yau ne
to gobe shi gobe kwakwa wa qala rasul وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. annabi sallallahu alaihi wasallama yace shi manzon wa qala rasul muhammad ya rabbi ya ubangiji inna qaumi lalle mutane na qurayshawa ta hazu sunriki hazal qur'an wannan abin karatu mahdura abin kawace mahduru kan abin bai ya allah ba ruwan sul qur'ani qur'ani sun yi wajen shi wannan aya shi kana abdullahi bin fodo ya rubuta wani hadisi daidai ita cikin yata cewa duk wanda ya san qur'ani ya karance shi amma ya rage alqur'anin nan cikin gabakarsa ko cikin wani abin nan makarinsa bai ɗauki qur'ani ne na ta'ahudinsa ba qur'ani hanyar abin nan yan tumari kura zai zo ranar alkiyama muta'allikan ne qur'ani na rike da shi ya kulo ya rabbi ya ubangiji abaka hada bawan ka wanda ita kazani ma'adun ya rike ni kawarce ya Allah rike da bai yi wa bai Allah ya hutu kana shi qur'ani kada ɗaya ka sawo shi kasuwa ka kawo ɗaki ka aji ba a karanta ba mai karantawa kakka mai sai matashin kai yana bisa kwabar ka kai kuka na bisa gadon ka kuka tiwar ka nan kana gado ne amma ya kana da kurani dubun kana karantun guda ko kana karanta su ƙur'ani littafi ne abin karantawa ga al'ummar musulmi dare da rana ya kamata ka yanka lokutan da kake karanta ne ka saukai idan kana cikin masu kokari cikin kwana uku idan kana cikin masu dan kokari cikin mako guda idan kana dan rako mai dan kokari cikin mako idan ka koma rako wata guda amma in ka wuce wata guda to abin ya zama sakaci shi kana abdullahi cewa ƙara fil asbu ko a kamar da shahar ma'awa mun ta samu karanta shi cikin makonni cikin kamar dan na har zuwa wata daya amma bayan wata to sakaci ne Allah ya gana da وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وكذلك هكذا كما جعلنا لك عدوا كما يدعون سيما مكيا من مشركي قومنا لك مشركا متعلمين ja'alna li kulli nabiyyin qablaka aduwwan sanya ko da ba annabi gabani da makiya yana da mutum cikin makandara al-mushrikin mushrikin wasbir ya ya annabi Muhammad kama sabaru ka bai sun kai wa kama bara bi hali ya isa ubangiji da ta shi dawa laka gare ka wani sirran da taimako na sanin da taimako bara ka gare ala adai ka makiya wa fihi ma fi wannan aya ciki akwai abin da a ciki min tasdiyatin da nabi lallai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakuri da biya bayan ma annabawa da malamai da malakan ba fasarru bi shi da barani da ulama wa atqiyani wa ma kasabi shi kullu khairin hawa sabr alim kullu sharrin hawa
duk rashin abu sharri rashin abu ya tara saboda haka jama'a mun ta hamu ci gaba وقال الذين كفروا لولا أنزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ومن أبائهم لشبهات تتعلق بالقرآن akwai daga ɓannace-ɓannacen su da shubhawar tarra ta ga alƙur'ani ƙaunuhu ta'ala hikayen yamma wa ƙalar lazina kama wanda suka yi kafin sun ci laula halla min ana nuzila alaihi alƙur'an a jidda alƙur'ani gare jumlatin wahida dunkule gaba ɗaya kamar da aka jidda a taura kan taura ta kama a taura wal injili da injila wa zabur da zabura qala ta'ala nazzalna mun jidda shi kazalika kamar haka ai mutafarriqan daban-daban wa ma ata mufarriqan akwai qur'ani wanda yazo daban-daban wa jama'a ma'ana akwai wanda yazo kuma dunkule Allah ya yi haka linusabbita bihi fu'adaka don mu tabbatar da zuciyarka nuqawwi mu karwar da kalmar zuciyarka warattalna sannan kuma mu zo ma da shi akan jinkiri a zo ma da shi jere tartilan jere ai ataina bi shay'an ba'da shay mu zo ma da shi kadan tamhili da jinkiri wata kuddatin da jinkiri ce siru don sauwaka fami fahimtarsa wani zai da halace shi don haka ta ji suwa masu yin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haɗe kama to ci gaba ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا kuma duk wani wanda zai zo ma da wani abu wanda yake son ya gara ta da shi in yana iya waye kyale su dai wala ya atunaka bi masalin ba zama da misali bi ibdali amrika cikin ba ta amrika ya annabi Muhammad illa jikina ka sai mun zo ma bil haqqi da gaskiya addani mai tunkudiya ba na da zuci kuma wa ahsana mai kyawun tafsirin bayani za a zo ma da abin da zai tunkuɗa abin da zo da shi kuma mai kyawun bayani mai gata ci gaba الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا هم الذين سوني waɗannan yuksharuna wanda ake tattarawa a tayar da su Allah wajen aka wasu mutum su a yi sawu yau in kana ganin mutum na da kawo ne kai sama waɗanda su kai na kaska wani sama sawu a gargada su ila jahannama ya shi kula ya ka tarar makana waɗanda su ar da sharrin wurin zama wajen shi ne jahannama wa'adan kuma su ne waɗanda sun ka ɓace da sabila hanya ɗariƙa sun ɓace ma hanya min gari da wasu su ko ka gari ba ruwa ko furu shi ne tare sun ɓace ma hanya saboda sun ba da ya shi ci gaba ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا Allah ya zo da waɗannan bayanai na waɗannan annabawa kamar ransu amma kuma cikin bayanan sai an gabatar da annabi Musa domin al'umma annabi Musa wahala tare da jahilai ta yi kamaruwa cika bisa ga wani ba annabi Musa ya fama da jahilan ya yasa Allah ga fara da ibdawa wala kad atayna Musa alkitaba mun ba annabi Musa da tayi taura
fal qur'an laysa bi awwal kitab qur'ani ba shi ne farkon littafi samawi na sama ne ya kuna mahallan littafi ba ne ya zama bagira musu wa kazalika ma muhammad haka na annabi muhammad bai zamo bi awwal rasulun farkon manzo min Allah ya ja'alna ma'ahu mun sanya tare da annabi Musa akharu dan uwansa Harun waziran mataimaki makina mai taimako da kuma shi Allah ya karwa annabi Musa da daga Harun Allah hada mu aljanna to ci gaba فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقلنا مكتي يا كي النبي موسى يا كي هارون يذهبا فتكي إلى قوم زوا متاني الذين كذبوا بآياتنا أسمع كيت آيون آيات الدعوة wato kenan fir'auna wa qaum ai sai yukazzibuna biha to kai za su kare ta don an faɗi shi amma ta ne abin shi kwaru kenan an ba da labari da gaibi wa abara bil madi ya ba da labari da madi da ilmin Allah ta'ala annahu sai yukazzibuna biha don su kare ta don ya aure ta kada ina shi ba zai dawo da tsawon shi ba za a ba idan sun kaje zuwa ga su biyar risalatin da sabo kuma da Allah ya kusu ka sabu ran da kai yau ya ba ku ya wani zuwa to lokacin da Fir'auna ya kare ta manzon Allah annabi Musa da manzon Allah annabi Harun ya sha da dadi ba dan ba na mun ka darka da dalilin turmuji halakana wa mun kada kasu ila ka halaka fakat tasara ta'ala Allah ya takaita ala hashi ke kissa bisa gaini gudun kissa ikiftafa an don isuwa bima huwa al-maqsud ga abinda amanufa huwa ilzam mutai huwa ilzamul hujjati shine lizimta hujja wato kenan nabi isatin rusul aiko manzanni bis hiqaqi da cancanta a at-tadmir turmujewa bi takzibi na qaita wasu wa tazkiru ummati muhammadin da kuma tunatar da al'umma annabi muhammad bima sai ya qawa alaihim ga abinda su ma zai abu gare su in lam yu'minu bihi musu iman da qur'ani na'am وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آيات وأعتدنا للظالمين عذابا أليما واذكر كأنبتا يا كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قوم نوح متانا النبي نوح lamma kazzabu rusul lokacin su aka yi ta manzannin Allah bita kazibin nuhan don kai ta wasu annabi nuhu da dole lipsi don tsawon zama da fi cikin su baka annahu rusulin kamar manzanni na da yawa domin annabi nuhu alaihi salam shekara 50,000 yana wa'azi amma mutanen gari suke suna ba su yarda sun kai imani su mai illa mutum shidda ko mutum 80 rage maza rage mata kai da ma Allah ka hayar da mu aula anna takazibu hukuku don kare ta annabi nuhu takazibul libaqi kare ta ana da saura litirakin mutane su kulmanci da za ku wata tumi da kare ta ana a karakana wa mutotar da su jawabar wa ja'alnahu lin-nasi musan ya su ga mutane ba'dahu bayan su ayatan aya ibratan lura wa atanna man ta'dil fil akhirati in al-qiyamah ta sai lil-zalimin ka-azzalimai al-kafir na kafirai azaba aliman mai radadi mai cikin mai zawaba mu ne mai radadi ta suwa ma hidmin baitin abin da take da musu fi duniya
Allah sauka to sai gaba وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. gani ga wani ya yi tsoron Allah ba wa shi ce ga cikin mai maka ya kama da wuta ya ce ka sama na da kuni da ruwa Allah sauka to duk wannan gargadi da aka wa mutane don abin da faru ko za su ga masu suwa ne ga masu wani ga masu wani to kai kana nan sai abin ya ci ba wasu kun ka ambata adawa kan gudu mutane ba su dai ba wasa muda ka ambata samuda kan misali mutane na misali بمعنى الصرف على تاويله بالقبيله وقرأ بالصرف على معنى الحي إلى أنا معنى الحي زي من في صعبة لراجل الشيش وأصحاب الرس يكون متعنا ريجيا اسمه بغير سورة ريجيا ونبي وعن النبي إلى أهل شعيب النبي شعيب وقيل هو حنظلة وأنت حنظلة من صفوان وقيل غير ذلك أن يوري قولي باوانا وأنشي ولا أن يوري باوانا to ko dai wannan ga wani abin yawa kalu kudan haula mutane da an yi wa'azi annabi su ya yi wa'azi sun kiya sun ga zo sun ka zauna baki rijiya suna shan wasu sanyi da izumin abin nan na ɗiban ruwa sun hangi wa rijiyar nan gaba ɗaya wata ban zamani an yarda da manzancin da Allah ya kona masu sai Allah ya umarci rijiyar nan ba hara sai ta rubuce ihim da suwa wata manazirin da gidajen su rijiyar riga ta dore ƙasa ashe ko da an ga abu ta da ta haɗe lokaci guda Allah ke gari shi ƙasa sai labari jama'a ta kadarci ya rana Allah ya muke mu ya wanda ke irin wannan musiba yana mana yana nan banda suwa kurunan da kuma su jama'a a kawaman jama'a bai da zalika tsakanin wannan gaskiya masu yawan gaskiya bai na adu ashabul ras tsakanin adawa da mutanen rijiya ba an yi irin wannan baka girgire wanda ya tsaya bayan gari kowa ya shiga a rajin sanyi cancin gari zai ya koro su aka taru cikin jirgin da mala'ika ne mai tsawa ya ce lokacin sun fulani saba ma Allah sun kaiwa da kowa kuma annabi Muhammad kuna sabon Allah amma Allah ya alƙawarin kun tabu ko jiri ko sai ranar Allah sauka wa kullum وكلا ضربنا له الأمثال وكلا دمرنا تدميرا وكلا دكنا ودنا ضربنا له الأمثال موسى مثالي غريس في إقامة الهدى أشكال سيدة الهدى عليه غريس ولم نهلكم مهلكا ثم إلا بعد الإنسان سيبان لك دو ودنا ba wanda an ka halaka sai bayan da kai kullum tabbarka kowane shi su mu halaka ta tafi na halakawa halaka na abu da ilaka ita ka zibi da kai ta su an biya mana ba wasu wala kana ta ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا lokacin da mutum ya biyo wani iska abin da an ka yi na wa'azi ya kamata ya wa'azu bai kamata ya kasa kaunin kai ba kukurai shawa kahiransu wadda kada a tau hakika kahiran shawa sun zo ai kuwaru makata Allah zina hun kuwaru kura hazin umma kahiran makka su ne waɗanda an kwamandodin kahircin wannan al'umma ta mazu Allah duk wani wanda a kayan duk kahiran makka su kwamandai ai sun zo
alaƙa yake akan alƙarya wannan alƙarya allati hum iran wata aka wayayi madara sauki irin yayin bumabumai masu munin tiya sun biyo nan masar sa aibin hijara zuwa su kuma shi ne mai girman ƙura ƙaunar rukun alƙaluta na annabi suna bi wurin sun ga irin wannan hallaka wannan alƙaluta sun gani ne da su wa raka Allah ya halaka da mutanen da bi ilin don aikata su bayan kira ba jama'a mutanen annabi liwadi suke Allah ya bi ta gani yanzu annan da aka yi yanzu ga gari ban da liwadi ire-ire ne da wa'adi Allah na nuna musu Allah ya halaka gari saboda liwadi awana mai kunu ya rana shin wai ba suna biwa suna gani da bisa wani a cikin tesu da sha zuwa shan bai an tabi su yi lura ai suna bi zuwa shan wurin kasuwanci wani siwa wani da gani ban kanu haka sun zama layar da ba su yi tsoron muturan tashi ba a san tashi na kiyama ba ranar ma ba su kuma duk wanda kan duk abin da aka yi na wa'azi bai girgiza ba wa'azi bai kamma jiki ne ba ko bai dina ta kanya ba to ci gaba أهلا رمضان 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 افتر الكون لألوان